Ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Ina mamakin wasu mata wanda zaka ga wai mijinsu ba shi da lafiya amma wasu na kyararsa, suna ma jin kyamar zuwa kusa da shi, bayan kun san cewa aljanan kuma tana ƙarƙashin mijinku ne. Don me yasa ba za ku yi mai aikin da ya kamata ba, wai sannan kuna jin kyamar shi? Zan ba ku labarin wata mata, mijinta ba shi da lafiya, ciwo Allah da ya ɗora masa irin na ciwon daji, ya zo ya kasance ciwon nan ya ci shi sosai. Matar ma dan canja mai kaya da ake yi, wallahi ba ma ta san tana ganin shi, ba ta kaunar tana ganin shi. Kuma duk a nan cikin garin arewa, a arewacin Najeriya, komi kenan. Ya kamata a ce mata ku daure, ko menene mazajen ku suke yi, duk iya rashin lafiyar da suke, ku daure ku lura da su. Da wannan abin da kika yi, Allah zai kai ki aljanna. Da wannan taimakon da kika masa, Allah zai kai ki aljanna. Da wannan aikin da kika yi, dukkan saboda wannan aikin da kika yi zai kai ki aljanna. Na tabbata cewa shi ba zai manta da ke ba, ya san cewa kin mai kokari, kuma duk lokacin da ya juya zai dinga cewa wace Allah shi mata albarka, wace Allah shi mata albarka. Amma matanmu na Hausawa, majoritin su wasu mijin su bai da lafiya, amma sam tamkar irin dora musu irin kashi ko kuma wani datti shine suke kallo. Ba ku san cewa irin wannan tarerayen jinyar sa din da kuke ba shi lada ce da kuke samu ba karama ba, kuma wannan lada da kuke gani za ta kai ku direct to aljanna. Amma mutane da yawa kaga suna kyaran mazajen su din ba su da lafiya. Me ya amfanin haka? Me ya amfanin haka? Me amfanin haka? Arewacin Najeriya mu dinga kallon irin abubuwan da yake faruwa, komai mutuwan aure arewa, fyaɗe arewa, kidnapping arewa, lalacewan tabarbarewan aure arewa, komai arewa.